So za mu so ki bayyana mana sunanki. Sunana Rukayya Wasai. Shin Rukayyar Wasai wace ce ita a wannan masana'anta? Ni sabuwar jaruma ce kuma ina harka ta waƙoƙi da fim. Haka. Rukayyar me ya ja hankalinki kika shiga wannan masana'anta ta musamman fannin waka? Kawai ina ra'ayi ne da kuma burin in ga na taimaki ƙasata in ɗan tallata al'ummar ƙasata da jihata ta hanyar waka. Haka ne. Shin waƙoƙi yayi zuwa yanzu waƙoƙi guda nawa kika yi? Ina ga akalla na yi waƙoƙi sun kai wurin guda 7 yanzu. Haka. So a waɗannan waƙoƙi akwai waɗanda akwai bidiyo a cikinsu? Akwai bidiyo a cikinsu. Kaman wanne da wanne? Akwai bidiyon da na yi ma Malam Nasir Ahmad Rufa'i da kuma gwamnan Kaduna. Akwai kuma bidiyon da na yi da Sanata Obasani. Akwai bidiyon da na yi ma Deputy Speaker tare da su Fati Shi'uma, su Hafsat Jirsu, Fati Keke da Raliya. Sannan akwai bidiyon da na yi dan majalisa Babu Yusuf Gandhi. Haka ne. Wace waka ce tafi burge ki a waƙoƙin da kika yi? Gaskiya a cikin waƙoƙin da tafi burge ni wakan Deputy Speaker. Haka ne. A waƙoƙinki wanne ne kike fi jin daɗinta musamman idan kina rerawa? Wakan Deputy Speaker na. Ita ce dai. Ita ce bakan damiyata. Haka ne. Kina da waɗansu musamman abokan faɗa wannan industry? Gaskiya ba ni da shi. A wannan masana'antar wani ne ubangidanki? Ubangidana Abdullahi Abbas ne ubangidana. Haka ne. Shi ne ya fara saka ki a harkar waka? Gaskiya shi ne ya fara haska. Mutum da wakan ma gaba ɗaya ni shi ya haska ne. Haka ne. Wani albishir kike tattare da shi musamman ga al'umma masoyanki? To masoyana ina muku fatan alkhairi, ci gaba da biyo mu da kallon mu ta kan waƙoƙin mu da fina-finan mu YouTube fina-finan Hausa cikin kamfanin Mai Maza Mai Mata. Wannan gidan TV na Zumar Arewa TV da ya tattaki ya ziyarce ki a wani lokaci, wani irin fatan alkhairi zaki yi mishi? Ina ma fatan alkhairi da Zuma TV. Al'umma kuma ina son ku kasance da Zuma TV. Zumar Arewa TV. Zumar Arewa TV. Haka ne. To godiya miki. Dan daɗin kallon.